Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana like domin samun shirye-shiryen mu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon da zan nuna muku yadda za ku yi claiming na wani airdrop mai suna Spacelon. So wannan airdrop mai suna Spacelon din yadda za ka yi claiming nashi shine za ka je description na wannan bidiyo ka kwafo contract address wato na wannan airdrop din, sannan kuma za ka kwafo link na airdrop din. Abu na gaba da za ka yi shine za ka shigo cikin Trustwallet. Bayan ka shigo cikin Trustwallet kamar yadda kuke gani haka, so za ka je wajen sacin coin wato nan kenan. Idan ka zo gurin sai ka taɓa kai so ɗaya. So bayan ka taɓa kai so ɗaya kenan shine za ka zo nan wato za ka yi pasting wato link na wannan airdrop Spacelon ɗin a nan. So bayan ka yi pasting sai ka danna continue. Okay, sorry, nan za ka yi pasting wato contract address ne na wannan token ɗin. In ka yi pasting gashi nan Spacelon kun gansa gashi nan. So za ka kunna shi sai ka buɗe shi. So bayan ka kunna shi ka buɗe shi kamar yadda kuke gani dai gashi nan kun gansa gashi nan. So abu na gaba da za ka yi shine za ka shiga dapps browser gashi nan a ƙasa shi ma. So za ka hau kansa, in ka hau kansa so nan gurin shine dapp browser. Wannan sunan gurin dapp browser. So a nan za ka yi pasting na link na wannan airdrop mai suna Spacelon sai ka danna continue. Kamar yadda kuke gani ga Spacelon a nan ma yana reading. So in ya buɗe sai ka duba network ɗin nan za ka canza shi ya koma kan smart chain kamar yadda already kun riga kun sani. So in ka canza shi ya koma kan smart chain sai ka duba airdrop gashi nan ɗan ƙaramin nan shine za ka yi claiming sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai ce kai connecting wallet naka gashi nan sai ka yi connecting. Kai connecting zai nuna confirm transaction gashi nan wanda zai ɗau naira 71. So sai ka danna approve. In ka danna approve shikenan already yanzu ka riga ka yi claiming wato wannan airdrop mai suna Spacelon. Abu na gaba da za ka yi shine za ka danna back ɗin nan. Idan ka danna za ka zo nan ka Trustwallet, wallet ɗin za ka shiga. So in ka shiga already gashi za ka ga sun baka wato airdrop naka gashi nan. So na gode, sai ku kasance tare da ni a koda yaushe domin kawo muku legit airdrop wanda za ku amfana da su. Na gode, sai mun haɗu a karo na gaba.